HK Record. Kintashi da kaina so ya sani shiga hatsari kin ganin tambayi kauna wai mene masani ya saka ni ciki. Kintashi da kaina so ya sani shiga hatsari kin ganin tambayi kauna wai mene masani ya saka ni ciki. Zan tambayi kauna wai mene masani duba na tabbata in ba laifi ne ba ku yi gaba. Kin san tsari na ba zan ki na furta miki ba, shiga alkarya na ba zan canza miki ba. Ni dai na dace kan san ki aukar mata, ni dai ke ɗaya ce ba zan ki na furta ba. Ayya soyayya kin kamo linzami na kin na gaza motsawa, daga ƙarshe dai ni dole na biki da ke zan yi rayuwa. Ke ce ma din raina in ba ke ban iya rinsawa, daga zarar na ganki kauna ke tunzura kalbina. Na samu muradin raina ya ce mai alkunya, ko da zan barki a mace ne ba dai a rayuwa ba. Bisa kauna ni wasannin kauna so na gani da idona, aure muka yi bisa kauna kin nashi ruhina, da gaske kina sashi na kuma ni ba zan canzawa. Kauna ke sanya zumo din raina mai soyayya, esa da mai sanki kauna ta gama wargaza ni. Ayya soyayya Kintashi da kaina so ya sani shiga hatsari kin ganin tambayi kauna wai mene masani ya saka ni ciki. Kintashi da kaina so ya sani shiga hatsari kin ganin tambayi kauna wai mene masani ya saka ni. HK Record.